أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين wani habibu wanda yake da rahama zuciyansa ko tausayi ko jin kai dole ne taziya umarni ne ga Allah da manzansa to amma lokaci ya yi al'umma su ba da taimako jami'an tsaro da hukuma don a dakatar da wannan zuba da wannan jini da ake yi Allah ba zai yadda ba a ta zuba da wannan ginin ba gairi ba dalili wannan ginin da ake zubarwa ba karam tashi hankali ba ne wurin Allah kuma Allah ya tashi rama mana ba zai kyau ba Allah shi ki sa rai shi ke cire kayansa ba dalilin da za a marbe dan adam kyashi shi a ta zuba da gini a cikin wannan sacin abubuwa masu tashi hankali da suka sa a nan arewa ya kamata da gwamnoninmu da manyan da cigawa da shugabanninmu na iyayenmu na sarakuna da malamai su tallafa ma hukuma a je siyasa a jefe muna kira 'yan siyasa su dubi Allah su ajiye zancen siyasa a jefe a samu zaman lafiya tuku duk wanda yake so ya hau mulki nan gaba in ka da kasa ba lafiya ya za ka yi ai kokari buhari ya iya ko bai iya ba dai ku tallafa masa a samu zaman lafiya shine kawai abin da ke taimaka duk mutum da zai ba da taimako yanzu a zaman lafiya ana nuna mutum ne wanda ya san me ke yi kuma mai taimaka bayan Allah da sarayu mutum kirki ne dai zai ba da gudunmuwa yanzu abubuwan da aka yi Kaduna yanzu mun san shi gwamna Kaduna sai yake a mai sake karawa sake tunanin gano illan da ake zuba da kudi ake zuba da gina a Kaduna yanzu yawa isa ya daga gaske kuma isa ke dubawa hanyar da cijin bawa Allah na Mala Ahmad Dr. Ahmad ke yi a gani shi ya kawo dalili mai Mala Ahmad kuma ya kawo dalili ina gan cewa tun da an Fulani suna kawai sun ji dadin kudi ba za su iya tuba ba wannan fahimta ce ina da kyau haka to amma tun da mutum ya zai ba da mika wuya ba da bindigansa an san kawai na yake an san tunaninsa ya ce ya tuba to a karɓi wannan tuban mana don a dan haffafa abubuwan tuku mana mangaran da gwamna ya kawo ma'akula hankali ne cewa mutum da kudin da yake samu bai wuce kudin nono ba shi zai na mallakan miliyan daya ya za a yi sulhu da shi manga ce dan hankali to amma ka kalla kuma abin da Mala Ahmad ke yi ba yinda za a ki Ahmad gumi iya abin da zai cuce kasa ba na kowane irin so zan iya yi ba yinda za a yi ba kuma wani dan siyasan da ya rubuta yi fa isa Ahmad yi wannan abu da wanda suke tare da su Dr. Suleiman da su Malam Sheikh Buba da sauransu ana sa hafafa fitina ne saboda haka gwamnati goyi bayan su alalakal za a san ko su waye masu ke yi abu kuma a yalaka da su abu ya taso zai ya tattauna da su wani ilimi ne za a bude fefen in aka gano ina suke ina da kyau an san shugabannin nasu ina da kyau amma a cikin duhu muke saboda haka gwamna mun tsin a sai kake gwamnan Kaduna ka dan taimaka a sake wannan zuba da gina ce har mutum 18 kuma me yasa ke zuba da wannan gini ma wato shi zancen Gombe muna ga kirsa arewa su sani addini ne yake danna musulmi su doki fansa abubuwan da suke yi kafance su je nan su kashe wannan su kashe wannan an fi kuyawa kuma kun san yadda ake musulmi ne fa duk wajen da kuke ji ana ba a jin tsoro ana zuba da gini mafi yawa gyabun musulmi ne kuna gan za a ji tsoron ku na an tashi ba an yake mara kiyaye ba an tashi zai kyau wani ɓangaren da ake mangana mala sarkin da suka wuce na musulmi sun taba kwanta da abin nan kirista sun yanka shi
sun taba ma kirista wani abu wanda ba ji dajinsa ba menene ne arewan kuma sarakuna yanzu wace hakki ake ba su har a ce an ba musulmi za a zama tashi hankali ku zo ku ringa kone masallaci ku ringa doka kashe dan wanku da kuke tare kuma ku doki kafet masallatai ku ringa yawon menene a cikin wannan mulki kaddaran naku kiristan ya zo ya hau me zai yi ma musulmi ya hau me zai yi ma mene kirsa ku nuna abin da aka taba maku musulmi su yi maku da akwai hankali a cikin al'amarin ku kun yi wannan da musulmi za su tashi sirama ai ba wanda zai saura wurin billin guda gari nawa ne wala gama da ku za a yi kuma ba zai faru na gida to saboda ka a yankali kuma muna kira gwamna da ya ce zai biya ce Allah ya saka masa alheri amma duk wanda suka kisan kai ne a hukunta su mun yadda gwamna kai maganganun masu kyau na hankali amma wala ba mu yadda a ce ba za a yi hukunci da su ba don kudin gwamnati ya biya jiya fine amma kama duk wanda yake da ba ko dan gidan waye a hukunta shi wannan shine daidai na roƙo Allah ya sa abubuwan da suka taso kuma shi jama'a abin da ya shafi yaran da ake so wai za a yanka su wannan yan makarantar da aka kama su mu sa addu'a gaba kar da yaran nan su shiga bala'i na mutuwa kuma duk wanda yake dan tallafawa yi kuma jami'an tsaro ga ku ga aiki Allah ya taimake ku Allah ya ba ku dama amma duk yanda za a yi kar a zuba da ginin to shine daidai waɗannan mutanen zuciyarsu ya riga ya mutu hanya hukuma baya bincika waɗannan 'yan kawai da suke neman kuɗin biliyan ma me za su yi da kuɗin ina za ta fi da shi hanya jama'a ba wani abu a kasa mutum na kawai ina hau babur a kawai me yake da wannan dukiya na wai a bincika mana soya bayan akwai wani abu a kasa kudan ku zama a baya mara idan an kama waɗansu sai a ce kun yi kidnapping nawa ku karɓa sai su ce miliyan kaza nawa aka baka sai ce dubu shirma to na sauran to saboda aka sha bincika wannan abu an fara jin dadin wannan kudin yanzu mutanen da suke kawai suna da banki ne suna neman biliyan ina za a je kudin kuma su da gaske ke an ba su karba za su yi me za su yi da shi kaga akwai min wara hijab akwai wani abu wanda dole ne jami'an su tashi a tsaye kuma su kada ba za su yi ba don Allah jama'an musulmi duk ko ina kuke al'umma ku ringa taimakawa da labarin da zai faranta ma zaman lafiya a kasar nan Allah ya samu dace muna roƙo wanda suka kama waɗannan baya ku musulmi ne ku daina zuba da gini dalilan da kuka kawo cewa ba koya maku ilimi ba maku wannan ba shine dalili ba wanda yake cikin girman bakaratun bai ishe shi ba saboda haka ku yafe juna ku tashi a yi in dai gwamnati ya muku laifi ba da wannan hanyar za a ci nasara ba wannan hanyar za a ci nasara ba wasu sun cuce ku ba al'ummar ka suka cuce ku ba ku yi afuwa a tauna a zauna a yi tuba a daina wannan abu Allah ya samu dace kamar Allah saka alkhairi Allah kuma ya amintar da mu baki ɗaya ya zama da kasashen mu lafiya